Yan uwa assalamu alaikum, barkanmu da saduwa cikin wannan lokaci, barkanku da kasancewa da wannan channel namu mai albarka. Wannan shine abin da suke nufi da civilization. Wannan wani baturen kasar Jamus ne mai suna Rolf Buchholz. Ya kafa tarihi ta hanyar zama cikakken waye irin na Turawa, civilization, inda ya huda dukkan sassan jikinsa tare da zanen tatu. Sannan likitoci sun taimaka masa wajen fitar da ƙaho a saman gashinsa guda biyu domin ya yi kama da Lucifer, abin bautarsu. Turawa sun ba shi lambar yabo inda suka karrama shi da kambun Guinness World Records. Ba za ka zama cikakken waye ba sai ka yi koyi da irin wannan mutanen. Ko da kana zina ko luwaɗi da caca da shan giya da dukkan albashi a cikin Turawa, to ba za ka zama cikakken waye ba sai ka yi koyi da irin wannan wanda kuke kallo a hoton. Shine waye. Alherin Allah ya kai wa babban malamin musulunci a Shek Aminu Ibrahim Daura Kano, inda yake cewa mutum ba addini ba ne yake komawa. Allah ka tsare mana imanin mu, ka ba mu arziki.